Allah ya sauke kamar yanzu ne in tashi zan fita Ahmad ya aje wayansa sai in taka wayan sai ta fashi in nace kai hakuri zai ce malam ba ko wato kaso 70 cikin 100 in kaga mutane a kotu ko a police station ba abinda ya faru ne ya kai su charge office ba wanda yayi laifin ne ya kai su charge office kun gane magana idan na taka mishi waya yanzu na fasa wayan zai ce malam ba komai amma akwai wanda in ya taka mishi sai ya biya ashe kenan kaga ba taka waya ne matsalar ba waye taka waya nan ne matsalar kun gane magana akwai wanda zai kai wani police station in na kira shi nace kai hakuri ka janye maganan zai janye ashe kaga kenan in ni na mai laifin ba zai kai ni police station ba kaga kenan dama ba wannan bane waye laifin anan ake rigima ni kun fahimta to akwai abubuwa da yawa da suke tasowa a aure wanda bai fahimta ba